Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, yanzu kai tsaye na tare da SA Media na Kano Municipal. Me zaka ce da masu sauraro? Ina godiya Allah subhanahu wata'ala da ya sa muka samu kanmu a wannan yanayi a lokacin zabarbaru da aka yi na fidda gwani. Muna godiya da Allah da ya bamu wannan dama ta Fa'izu shine chairman. So wani kira zaka yi wa masoyan shi Honorable Dan Bello Aminu cewa su fito ranar zabe su zaɓi Fa'izu Alfindiki? Ina kira ga dukkan magoya baya Honorable Dan Bello Aminu da shi ake wannan tafiyar, kowa ya taho a tafi da shi gaba daya. So wanda kuma kira za ka yi ga al'umma musamman waɗanda jagorori suka faranta musu rai na fitar da wannan ɗan takara? Ina tabbatar da mutane jagororinmu dole mu godiya gare su domin sun yi namijin kokari wajen tabbatar da cewar wannan zabe an yi shi lafiya, an gama lafiya. Amma dole mu gode wa Dr. Mutari Ishaq ya kasai babba dan agundi Muhammad Safa dan tata chairman domin gudunmuwar da suka bayar domin tabbatar da Dan Bello Aminu ya samu wannan dama. Likey